بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به القدو وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم لك السلام عليكم إن أقوى مسلمين ميزان قباتنا مكدوان القصيدة من سنة تعزية Thank you.
ش سيتي أني متكردة تزودا
ruwa mai zararan annabina in ka amince da zare ya umba ka yarda ba shugabana zai koma ba zai zare ba
dukkan zukatan sahabbai suka nutsu gaba ki daya din ya sami rindaye akan su saboda illa amiya waya tarayi kin masa masa ya suka kashi bin nuriya har da mu arufa ta sarabba jafiya wa kunta rahiman hadiyan wa muallima labbaika alaykal yawma man kana baqiya lu umraka ma abkil kallam faqadtuhu walakin laharjam ba'dahu kana atiya afadima sallallahu rabbu muhammadin ala jasadi amsibi yasri basawiya fidal rasulallahi ummi wa ikwati wa ammi wa abai wa nafsi wa maliya walau kanat ad-dunya tadmul wa'idin لكان رسول الله حيا وباقيا ولكنها تفنى ويفنى نئيمها وتبقى المآسي والذنوب كما هي فلو أن رب الناس أبقى نبينا سيدنا ولكن أمره كان ماديا عليك من الله السلام تهية وإدك لتجنات من الأدن راديا يوفاتي من ذو يا بردني يا يوفاتي
ya bansa mun hakke shi yana halarta wannan baitu haka ni na gani alitatta ban magabata asalihi na bayi na rabba yayi wa fati man do ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauri ji ba akwai wajen sisina ji wa mutuwar sauran ibadan lahi bai ba abinda zai amfana gare mu ba adamauci mu kuwa sai mu ce ƙarya suka gilla mun sani wallahi kamar saba ai ba ba za dukan majan sayyana rayayye zaya ma amfani amma har ya bar doran kasa san bashin amfani jin wannan batu sai na koma yin nazari ina ta tunani ai na fahimci bai zan hakan ba saboda manzan Allah haka din hidan kai wai radda ne ko kashin kabila wai saboda baya raya halin yanzu manzan Allah kiran sa ba za ya amfana ba yayi wa fati man do ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauri kamar fashi ya ziyarce ni a lokaci na yaci inda rasuli ta gaisu wai ba yayi wa fati man do ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauri ji ba kamar irin auliya wallahi wadanda Allah ya zaba sina zamba wai cikin bacci ba to ashe mu man zo ya baku ne sai wanda Allah ya zaba shi zaya ganshi saboda haka nake taro kokarin bayyana min can ganin dan soyayya ba yayi wa fati man zo ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauri ya
mana Allah jalla jalala ya kara zira amin ya ba adadi ga manzan Allah da dukkanin ashabai da mata ye da yaya dinna yarjaitu na Allah wa rabba yayi wa fati man zo ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauni shi ba yayi wa fati man zo ya bar duniya yan uwana ai dan baban zauni shi ba san wannan cassette ko neman karin bayani to sai ya tafi dan haru haru VIP shoes da ke kewan Baikano City akan lambar waya kamar haka 0802857331. Assalamu alaikum.